Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na dan al'umma. Shirin dan al'umma shiri ne wanda hukumar gidan TV na Hausa bakwai da ke jamhuriyar Kamaru wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin faɗin tarayyar Afirka da kuma gida Najeriya. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri na dan al'umma. Ranka yadda barka da zuwa cikin wannan shiri na dan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma ire-iren abubuwan da kake gudanarwa musamman a wannan jiha. To, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم صل على سيدنا محمد للفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد بسر الاسم الله الأعظم الذي يستجاب به دعاء السائلين يا الله يا محمد. Allah muna godiya, wannan nayi matukar farin ciki da sani da kuka a cikin wannan shiri na dan al'umma. To masu kallonmu za su so su ji kamar yadda kai murna da farin ciki a kasancewa ka bako a wannan shiri, Alhaji Nazir Sharif Hassan wanda ke cikin garin Kano. Masu kallonmu za su so kai fashin baki musamman akan lamura wanda suke gudana musamman na kawo ci gaba a bisa ga tafiyar wasu kungiyoyi ko kuma gwamnati, ko wato tafiya wadda kuke yi wadda take kawo ma al'umma ci gaba. Babban abin da yake bani matakar farin ciki akan tafiyar da gwamnatocin Najeriya, akwai abu za ka same shi wani na farin ciki ne, wani kuma akwai bacin rai a cikinsa. Ko da wani lokaci 'yan siyasa idan sun tashi, babban abin da ake magana shine hanya, ruwa, makaranta. Ƙasashen ƙetare sun riga sun wuce wannan, amma yanzu fa ba abin da ake magana sai dai a ce za mu yi muku tituna, kuma titunan ba su samu ba. To na fahimce ka, tituna ba sa daga cikin muradin talaka kenan. Ba sa cikin muradin talaka. Na'am. Ilimi a ɗauke zaman banza, yunwa ta yawa, ka gani nan. Shekara ta yanzu ina nawa kenan, 1986 aka haife ni. Na yi primary school Dakata primary school, na zo na tafi Kawaji secondary school, na zo na gama na tafi College of Education Kumbotsa campus as now Sa'adatu Rimi College. Na gama na tafi teaching practice. A teaching practice din da muka yi ba dauke mu aiki ba, volunteer practice. A teaching practice din da muka yi ba dauke mu aiki ba, volunteer muka yi tun 2006 zuwa 2010. Na gama. Principal din makarantar, Allah ya kara mata lafiya, Hajiya Rabi, suka nemi da su rike mu a makarantar, su ba mu offer wadda za mu zo mu zama mu ne permanent teachers a makarantar. Allah bai yi ba a lokacin. Muka zo dai muka yi haƙuri muka zauna har 2010 muka zo muka bari na koma. Kaga na harkar tourist, zan ɗauko mota daga Togo in kawo ta Kano, in ɗauko mota daga Kwatano Lagos na kawo ta Kano. Haka muka ringa yin faɗi tashi a lokacin. Har murna muka ce za a kafa sabuwar gwamnati, idan an kafa sabuwar gwamnati komai zai zo mana lafiya. To gashi nan dai tafiya dai ta tafi haka, Allah da iko. Muka zo muna nasiya, wani lokacin ma muka je malam ake cewa. To duk dai a yanda aka tafi da kai sai ka tafi a haka. To amma mu abin da muka yi tunani ga gwamnati har yanzu gaskiya ba mu samu ba. Kamar me kenan? To farko dai abin da talaka yake so, ka sani na sani, a ɗauke masa yunwa. Muna ƙoƙarin fakau da yunwa, sai aka haɗo mannu, sai aka jarabe mu da wata larura ta me ma ake ce mata? Ta COVID. Oh, COVID.
to a lokacin covid, to a lokacin wannan lokacin gaskiya yana daga cikin babban abin da ya sa nake wa Allah godiya. Su suna ganin sun zalunci al'umma, kuma a lokacin muka nemi aljanna. To baka ganin shi zuwan coronavirus abu ne wanda ya shafi daga duniya, wanda kuma annoba ce daga wasu sassan kasashe na turawa? Ba zan ce haka ba, kuma ba zan ce ba. Ni abin da na ɗauki cutan nan siyasar duniya, siyasa ce ta duniya, siyasar duniya ce kawai, ni haka na ɗauke ta. To ka yi magana kan cewa kun koma kun yi abin da ya kamata a lokacin da wannan al'amari ya kasance. Masu kallon mu za su ji ire-iren abubuwan da kuke gudanarwa a lokacin da wannan cuta ta coronavirus ta addaba al'umma ta ƙasa gaba daya. Ka san wani abu da Allah ya fi so a rayuwar duniya? Ciyarwa tana da matukar muhimmanci. Lokacin cutar nan al'umma da dama sun yi yunwa, an shiga yunwar da baka taba zato ba. Wallahi la'azima akwai matar da ta tura mun voice note, ta gaya min ta je siyan dusa irin ta alkaman nan, ta je ta tarar da an siye ta, ta ce garin gaga, ta ce to mutane sun ƙara nika ta suna tuka ta suna ci. Wannan I'm telling you true. To mu kuma a lokacin za ka gani, to akalla ba kasar ba, Allah shine shahidi kuma Allah shine shaida. A kullum ta Allah ba mu ciyar da mutane ba, za mu ciyar da sama da 300, banda na goye da za a zo da su a karba, banda kuma waɗanda aka bar su a gida za su zo suna da bugun karba. To idan muka dawo ta fuskar ayyuka wanda gwamnati ta yi musamman a lokacin da wannan cuta ta coronavirus ta addabi al'umma musamman na Najeriya, mun ga cewa gwamnati tana ta faɗi cewa ta yi kawo tallafi wanda aka rage matalaka raɗaɗi na wannan al'amari. Me ka fahimta musamman game da irin wannan abubuwa? Gwamnati ta ce ta ba da tallafi, amma tallafin ai bai kai ga al'umma ba. Idan kana kallon social media za ka gani sto aka ringa zuwa bayan abin ana fasa ana kwashewa, sai ka ga wani ya ɗauko aka, wani ya ɗebo a nan, har da wanda ma aka cire signboard ɗin garin Jalingo ne ko? To alƙalin masu nuna babu gwamnati a faɗin tarayyar Najeriya wadda ta kafa sansani na tallafawa al'umma ta fuskar ɗaukar ayyuka da kuma rage matalakar daɗi, amma abin bai zo ga talaka ba kamar yadda kake faɗi. Menene ya addabi gwamnati har irin wannan abin bai zo matalaka? Gwamnati ba ta da mashawarta na gari. Duk wanda suke jikin gwamnati waɗanda za su cika aljihunsu ne, ta kansu suke yi da 'ya'yansu. Ofa ma ta ɗaukan aiki siyar da ita ake, siyar ta ake yi, kuma ba taɓa yi wasu a wannan gwamnatin sayarwa, siyar da ake. Muna da graduate da yawa da muke nema musu. To akwai wani bincike da kuka gudanar da shi a lokacin da kuka samu wannan labari? Mun yi rubututtuka da dama muna turawa. To abun bai haifar da ma da mai ido ba? Datsewa suke, ba sa bari ya kai ga shugaban kasa. To me yasa ba ku yunkuri ba a matsayin ku na masana harkokin yau da kullum da kuma faɗi tashi na al'umma, musamman alƙarya wadda ta shafi matasa da ɗimbin al'umma maza da mata, ta fuskar cewa ku taimaki al'umma wannan abin ya isa ga shi shugaban ƙasa? Ta yaya? Kamar yadda kai magana cewa kun yi rubuce-rubuce, akwai wasu abubuwa, hanyoyi na dabaru da kuma hanyoyin sadarwa wanda zai isa gare shi da gas. A gaskiya a tasowa ta da wayona aka yi
gwamnati ta Obasanjo aka yi ta Allah ji rai Umar Musa Yar'adua, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa da sauran al'umma baki daya. Aka yi ta Jonathan, mu muka fito muka yaƙi Jonathan. Kowa ya sani inda a Najeriya yake, a arewacin Najeriya yake, 'yan ɗari kwankwasiya su suka kada Jonathan. Muka ringa faɗar abubuwa, muka ringa yaɗawa. To me yasa? Saboda muna ƙarfata zatonmu akan janar Muhammadu Buhari. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar, su aka fara kashewa. Boko Haram karuwa ta yi, har da gyara, kidnapping, 'yan bindiga, barayin shanu, ga gyara da aka dora mu akai na coronavirus. Wannan babban gyara ne, a bayyane yake. To kana ganin akwai raɗe-raɗen alamar abin nan ba gaskiya ba ne? To ba zan iya cewa gaskiya ba ne, ba zan iya cewa ƙarya ba ne. Ni a tafiyata ban yarda da wannan cutar ba. To kuma gwamnati ta kashe makudan kuɗi ta fuskar wato yin allurori, wanda har wasu daga cikin manyan Najeriya suka fara zuwa aka fara gwada da su. An yi ma? Na ce ma wasu daga cikin manyan Najeriya. Kai an yi ma? Ai kai ma babba ne. To ba a yi mun ba ni dai. To ni ba a yi mun. To ka gani su suka yi wa kansu. Kila ba ta zo gare mu ba. To ai kai ne a haƙu da yi maka. Tunda su suna da kuɗin da za su fita su je a gwada lafiyarsu. To ni wa? Na? Ni. To ni da kai duk hakan take. Allah sarki. So wannan makudan kuɗi da aka kashe zunzurutu wajen kawo annan allurai ko kuma a ce sanadarai na rigakafi na wato kara rayuka daga kamuwa da wannan cutar coronavirus. Zunzurutun kuɗi da ƙungiyoyin lafiya na turawa da kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta ba da tallafi wajen kawo ma al'ummata domin a yaƙi wannan cuta. Kana ga ita wannan cuta akwai nakasu ko kuma wani tunani ko kuma wani alƙiblanci na tura? To alhamdulillah, gaskiya fi sabilillah wasu ne suka azurta da wannan abu. Ban gane ba. Gwamnati idan ta fitar da kuɗi akan wannan cutar domin wasu su azurta a kai, kuma sun azurta an gansu, kuma suna cikin arzikin. To kana nufin akwai kwantaragi cikin wannan? Akwai kwantaragi a ciki. Ikon Allah. Gaskiya ne. Kwangila ce ta Yahudu da Nasara. Ƙarshen duniyar kenan ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa babu abin da bai gushe ba. Wannan cuta an yi creating ɗinta ne. Since lokacin da aka fara nunawa cutar coronavirus, idan aka nuno mutanen China, gani ake suna faduwa suna farfadiya. A Kano na zaga ban taba ganin wanda ya fadi yana farfadiya ba. To Alhaji Nasiru Sharif Hassan, wanda shi ke fashin baki a cikin wannan shiri na dan al'umma. Wannan shiri dangas yana zo muku daga wato tashar Hausa 7 TV da ke jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin faɗin tarayyar Afirka da kuma tarayyar gida Najeriya. Alhaji Nasir, a matsayinka na matashi kuma wanda ya shige da fice a cikin wato hudatayya ta al'umma, akwai wani yunkuri da kuka yi ko kuma kuke da shi ko tunani na ganin cewa kun inganta wani abu wanda zai zo matalaka dangas, wanda kuma za ku iya ba ko gwamnati ko kuma wasu masu hannu da shuni a ire-iren ku domin ku haɗa hannu da hannu domin kawo mafita a kan alkarya ta talaka? To alhamdulillah, na ji daɗin wannan gaba da ka zo. Babban abu wanda za a yi shi, gwamnati ta samu mafita ga talaka. Kaga shaye-shayen nan ba ƙaramin illa ba ne. Babu maza babu mata yanzu shaye-shaye.
kuma idan ka ɗauki duk faɗin Najeriya babu inda ake shaye-shaye oba kamar arewacin Najeriya. Kuma a arewacin Najeriya nan matasan nan dai su ne suke wannan shaye-shaye, kuma 'yan siyasa su suke ɗaukan nauyin shaye-shayensu saboda su je su biya musu bukatunsu. 'Ya'yansu sun tura su ƙasashen waje karatu, mu kuma nan 'ya'yan talakawa mu za ka je aji babu kujerar da ake zama, babu duk wani abu da ka sani wanda yake kawowa ɗan talaka zai ji daɗi a rayuwarsa. To babban taimako da muka ɗauka muke yi shine wayar da kan matasa akan harkar shaye-shaye. Mun kafa ƙungiya wadda a yau idan muka ga mutum yana shaye-shaye mu za mu kama shi, za mu killace shi har sai ya dawo hayyacinsa. Kuma mun kafa kwamiti na wanda a cikinmu za mu yi ɓardabani, mu yi shiga irin ta masu shaye-shayen, mu yi bincike wajen da ake shaye-shayen, a zuwan mu ma mun zo sha idan muka je mu rab da mutum. Duk wannan kaga muna yin sa ne ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da an wahalar da gwamnati ba. Wani abun fa dole sai mu da kanmu mun yi wa kanmu kafin gwamnati ta shiga. Shugaban ƙasa ya yi magana a kai, akwai lokacin da zai zo al'umma sai sun tashi sun kare kansu. Mai martaba sarkin Kano mai murabus Sunusi Lami da Sunusi ya taɓa furcin nan, mutane suke mamaki suka ce to mutane su tashi su kare kansu. An ɗauki abin wasa ne, ta kai ta kawo abu zai same ka, ka je wajen 'yan sanda ka kai ƙara, zai wahala a biyo ka, sai an to za a ce mota babu mai. In kana so a zo sai ka ba da galan ɗaya wanda za a tafi. To yaya ake so mi? Kuma wannan fada na 'yan siyasa abu ne wanda ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Mu kashe kawukanmu, su 'ya'yansu ba sa gari, mu fito muna banga, su 'ya'yansu ba sa zuwa wajen. Ƙarshe abin ya fara zama gado. In ka zo za ka tafi sai ka kafa ɗanka ko ƙanin matarka ko yar matarka. Duk a garin nan a Najeriya duk mun gani, ko mutum ya ɗauko matarsa ya bata tiket. Tafiyar fa da ake ciki, to muna ƙoƙarin wayarwa da matasa kai, duk wanda bai taimake ku ba kada ku saki ku taimaka masa. Yanzu muna nan muna wayarwa da matasa kai, zaben ma sai mu daina. Aka je filin zaɓe aka rasa babu al'umma, ya za ka yi? Duk wanda ya fito takara sai mun zauna da shi a cikin gidansa ma yau matarsa adalci, yaye da 'ya'yansa ya fifita 'ya'yan amarya da 'ya'yan uwar gida. Shi ne gaskiya. Wallahi la'azimu sai mun fara gyara kawo kanmu, sannan gwamnati za ta tausaya mana. To Alhaji Nasiru, idan muka dawo ta fuskar tsaro haka a al'ummar kasashen Afirka musamman na wannan yankuna na Kamaru da kuma Chadi, Najeriya da kuma Nijar suna fuskantar kalubale ta fuskar tsaro. Ba ma kamar ƙasa Najeriya, idan aka dawo ta bangaren Maiduguri da kuma Zamfara da Katsina, miya kake gani wani alkalma ke gudana a bisa ga tunaninku wajen ganin cewa tsaro ya faskara kuma talakawa suna cikin barazana da ko'in kula kamar yadda suke faɗa? To alhamdulillah abin da ya shafi tsaro, ni a tunanina da kuma ganina gwamnati ta gaza. Bayan da za a yi ka je kamar kai wannan iskanci ko Chadi ko Nijar, sai a gida Najeriya. Allah ji kan rai Janar Sani Abacha
ya ce duk faɗan da kaga gwamnati ta kasa magance shi a cikin 24 hours ya ce da sa hannun gwamnati. A Najeriya babu inda ake fitar da kuɗi sai ɓangare uku: ɓangaren tsaro, ɓangaren lafiya, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Lafiya ba ta samu ba, tsaro bai samu ba, ilimi da ya samu babu yadda za su kai ‘ya'yansu ƙasashen waje. Da lafiya ta samu ba za a ce an fitar da shugaban ƙasar waje don ya samu lafiya ba. Da tsaro ya samu bayan da za a yi Chadi da Cameroon da Nijar su shigo su taimaki Najeriya. Gwamnati tana da halin da duk wanda yake da laifi za ta iya zuwa ta kama shi. Duk a inda mutum yake, gwamnati idan tana so za ta je ta same shi, ta ram da shi har abada kuma ta gama da shi. Allah Nasir, na fuskance ka idan aka yi maganar taimako ga shugabannin Najeriya, akwai rauni bisa ga wato mabiya shugabanni. Wani tunani kuka yi na ganin cewa kun taimaki shugabanni na Najeriya wajen ganan masu da alƙaluman da suka dace, wanda kuma an samu matsaloli ta fuskar wasu batagarin shugabanni wanda ba sa son ci gaba da ita ta tunani mai kyau wanda za ta yankura madamar wa'annan za su yi wannan laifi ko ta tsayar da su ko kuma a samu masu matsuguni na kila gefe guda wanda za a gudanar da al'amura su tafi ga al'umma inda ya dace. Wani tunani kuka yi na ganin cewa kun kai gaci ga sa shugabanni hanya kan faɗa masu wannan al'amari? To a yanzu dai I'm sorry to say shugaban ƙasa na yanzu ba zai iya ba, ba zai iya magance wannan abun ba. Da zai iya tun farkon tenuwarsa da ya tattare su. A Afirka babu inda yake da yawan shugabanni wanda suka sauka daga mulkinsu suke da yawa kamar Najeriya, kuma waɗannan sun kafa yara, suna da yara, kuma idan har ɓata gari ne yaransu suna nan kuma suna creating ɗin yara wanda za su yi musu aiki. Duk ministry da idan ka je da akwai yaran tsofaffin shugabannin Najeriya, da ministry ta tarayya ko kuma ta jiha gaba daya da jiha. Idan ka ɗauki Kano, har yanzu a gwamnatin jihar Kano da akwai yaran injiniya Rabi Musa Kwankwaso, akwai yaran Malam Ibrahim Shekarau a cikin gwamnati, a cikinta da akwai ta. To kana ga wannan ba zai kawo turjiya ba ko kuma hana ci gaba ta fuskar tahiya daya wadda ya kamata a yi? Shi ne a yi tafiyar ce an riga an bar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An riga an ɗauki duniyar ita aka sa a gaba, aljihu ake karewa ba haƙƙin ɗan adam ɗin ba. Fir'auna idan ka yadda da shi yana ciyar da kai, amma mu gwamnatin nan fa in ka yadda da mutum fa ba zai ciyar da kai ba. Me yasa? Mun fito muna sewa ne an azabtar da mu da abinci. Fir'auna ban kana son sa zai baka abinci har da nama. Shi sa fa Allah ya daga masa kafa saboda ciyar wannan. Amma mu fa gwamnatin nan ta Najeriya babu dan mai kudin da ya fito yayi turjayi zanga-zanga a kansu, amma karshe fa mu ne a junanmu dai aka bar mu da yunwa. To sako idan zai je wa gwamnati, a yanzu gashi tashan nan taku Hausa Bakwai, idan mutum har yana kishin kansa ya kamata ya kalli mai Hausa Bakwai take gabatarwa
an ce Hausa 7 ka ji yaranka dole ba za a yi maka dungu ba. In an maka dungu akwai lambobin wayar ku da za a zo a yi muku magana a ce gaskiya ba ku yi mana adalci ba, kaza ne. Ina kallon shirye-shiryen ku ko yau na kalli duniyar labarai na ji ba dan a wajen ku ba, ban san Aliko Dangote ya yi asara ba. Ka gane? Kun zo mana da yaren da ya kamata mu miƙa wa gwamnati abin da muke so, amma fa a ciki fa idan har kuna kawo wani shirin sai dai kaji an kira ku an ce za a kulle gidan rediyon. Akwai wani zancen da idan muka saki a nan ba ku isa kun ƙara haskawa ba. Me yasa? Rufe ku za a yi. To ina ga Alhaji Nasiru baka ka fahimce mu kila ta baibai. Shi gidan TV na Hausa 7 TV an kirkire shi ne domin ya wayar ma al'umma musamman ga abin da ya shige masu duhu da kuma abin da ya zama gaskiya wanda yake bai faduwa. Wannan gidan TV yana da kadi da juriya da kuma taka tsantsan na ganin cewa ya faɗi ma al'umma abin da ya dace, kuma shirye muke kacokan na ganin cewa dukan wanda zai maido akalar shi a bisa ga mu ta fuskar sauraren shi ko kuma jin wani abu da zai kawo wanda bai daidai da muradin mu ba, maida mashi raddi daidai da yadda ya kawo shi. Idan muka yi maganar shi kan shi tsaro, kamar yadda kai magana cewa ita Najeriya an samu wasu abubuwa wa'anda suka hana ta ruwa da gudu ko kuma suka hana ta wato walwala. Kana ga cewa a tsarin shugabanci kusan Najeriya kashi 90 cikin 100 majority za ga mutane ne dattawa ke mulkar Najeriya. Menene dalilin da ya sa ba kwa sa zumma ko kuma matasa ba sa zumma wajen ganin cewa kun samu akalan mulki domin tafiya da daidai da zamani? Alhamdulillah an zo wajen. Shugaban kasa farko da ya tsaya takara har Allah ya ba shi kujera tenuwa ɗaya ce zai yi. Farko aka ringa yin magana, matasa ku fito, amma ƙarshe me aka yi? Ajiye matasan aka yi. Duk wanda ya wa mukamai a cikin gwamnatinsa babu wani wanda za ka kira shi matashi shine wanda ya fara daga shekara 40 zuwa ƙasa. Annabta ma shekara 40 aka ba da ita zuwa sama, shine mutum ya cika matsayin dattijo. Matashi a wannan zamanin da ya juya yana fara ne daga shekara 25 zuwa 30, 40. Daga ya haura 45 ya tafi, ya bar fuskar matashi. To amma abin da za ka duba ka gani, wallahi idan gwamnati tana so ta magance Boko Haram da 'yan bindiga da 'yan kidnapping, sai ta sakarwa matasa mara, ta ba wa matasa dama sun fito sun shiga cikin gwamnati, an dama da su. Ka leƙa Senate President ka ga zunzurutun dattawan ne 'yan shekara 50 zuwa sama. Idan ka tafi wajen 'yan majalisa nazartarwa rai ka kalli matasa ne shekara 30-35. Yanzu ka duba Gudaji Kazaure, su ne dariya, mai hankali ne, ya san me yake, yana furicin da yake kai wa al'umma. Wallahi la'azimu yau dinnan idan Buhari yana so wallahi sai ya da kusar da Boko Haram. Wannan dan sandan Abba Kyari ai yana kokari. Ka duba abin da ya kama kidnapper din, yanzu ba wani abu suka sako ba. Yanzu daga ina ka zo muka hada ake wannan da ku, gwamnati za ta hada kai 'yan jarida, ta yaya shekau yake fitar da bayanai, duk hanyar da yake bi yake fitar da bayanai. Gwamnati ta fi shi wannan ilhama
da basira. Gwamnati fa sai Allah, ku biyo tafiyar mu ta faɗar gaskiya akan kada ku sake ku yadda a ci gaba da muku ɗauko ɗora. Wannan shine za ku iya zuwa a unguwa idan kun ga wanda ya cancanta, ko baya so ku kama shi ku kai shi ofishin jam'iyya ku ce wannan shi muke so, ko shugaban ƙasar kuke so mu za mu fito muku da shi mu kai shi ofishin jam'iyya. PDP ta mu ce, APC duk ta mu ce. To mun gode kwarai da gaske Alhaji Nazir Sharif Hassan Kano da gudunmuwar da ka bamu a wannan shiri. A masu kallon mu duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa 7 TV da ke yada shirye-shiryenta a jamhuriyar Kamaru da kuma dukkanin tarayyar Afirka da faɗin ƙasa Najeriya. Ni Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.